Gatanan ku tatsuniyan Malam Iro. Malam Iro yana da katon gona kuma yana yin kiwo a wajen. Yana yin kiwon shanaye, akuyoyi, raguna da sauransu. Wata rana yana gonansa yana aiki, sai ya kalla damusa a cikin gonar tasa. Sai ya kalla damusar ya je inda shanayensa yake, ya je ya tsaya a wajen. Sai Malam Iro ya lura ya ga cewa wannan damusan ya jikata, yana cikin wani hali. Da yake kofan shanayen a rufe yake, sai damusan nan ya tsaya a kofan. Madadin ya yi gurnani ya nuna ya fusata, sai ya yi shiru ya tsaya. Sai abin ya ba wa Iro tausayi, ya san cewa wannan damusan fa yunwa yake ji. To dama Iro ya zo da abin da zai ci, sai ya ɗauki wannan abin ya yi ta maza ya je gaban damusan nan ya aje. Nan take wannan damusan ya fara cin abinci, bayan ya gama sai ya juya ya tafi. Abin ya ba wa Iro mamaki. Washe gari ya kara dawowa gona yana aiki, sai ga wannan damusan ya kara zuwa. Yau ma dai Iro ya zo da abin da zai ci, sai ya ɗauki abin da zai ci ya ba wa damusa ya cinye, sannan ya juya ya tafi. Haka dai kullum ana haka. Damusa zai zo Malam Iro ya ba shi abinci, sannan ya juya ya tafiyarsa. Har lokacin da Iro ba zai fita aiki ba, to zai kawo abinci ya aje, don ya san cewa wannan damusan zai zo ya nema. Haka zalika shi ma damusan, idan ya zo Iro bai fita aiki ba, to zai zauna ya jira shi har zuwa lokacin da zai fita, saboda ya san zai samu abin da zai ci. Wata rana Iro yana aiki a gonansa, ya cire dabbobinsa yana ba su ruwa. Sai kwatsam ya ji karan kuraye suna zuwa. Malam Iro ya rasa abin da zai yi. Ya san cewa idan waɗannan kurayen suka zo, to za su cinye dabbobinsa. Iro ya yi ƙoƙarin mayar da dabbobinsa cikin gidajensu, amma ina, kurayen nan babu sun kusa inda suke. Gashi kuma inda gonansa yake ba mutane balle su zo su taimaka masa. Iro ya sadakar cewa zai rasa dabbobinsa. Ba a jima ba sai waɗannan kurayen suka karaso inda suke. Suna ganin dabbobin nan suka fara zuwa da gudu domin su zo su kakkama su cinye. A lokacin da suka iso kusa da dabbobin, sai ga damusa nan ya karaso. Iro yana ganin damusan nan ya ce alhamdulillah. Damusan nan ya zo ya kore waɗannan kuraye gaba ɗaya suka gudu, suka bar dabbobin Iro. Tun daga wannan rana, Iro da kuma damusan nan suka zama kaman abokai, suna kula da wannan gonan. Iro da kuma damusa mai jin yunwa suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Sannan suka koya wa mutane cewa zama mutumin kirki yana kawo zaman lafiya da kuma abokantaka. Ƙarshen wannan tatsuniyan tamu kenan. Idan kun ji daɗinsa ku danna mana like, sannan ku danna subscribe idan kuna so ku ci gaba da samun tatsuniyoyi masu ban daɗi a nan gaba.